aure da ke nake so mu yi amma ba za ni san bisa ba. Mata da Allah ɗan dakata takunki ya wuce har da ni, ga tozalinki mai kyalkyali wankanki ya yi rumfa da ni. Masu cewa in fito in nuna ni ne liyaliyan, na ce musu ai ba wai wannan ba wani abu ba ne, wannan duk abokan harka na ne, yawanci ma yara na ne. Asali ma ina yi ne in ɗauka in ba su domin su ma su je su samu abin da su taimaki kansu da shi. Kai ta duniya, kai ta duniya, aya kai ta duniya dai sani. Ya Ubangiji dai Isa da Haruna yayan Musa, ka taya ni ɗaukar fansa a harin ina yi matuwa. Na fi rubuta waƙa da asuba. Da yin sallah na dawo na ɗanyi lazimi na kafin na kai ga karya wata a wannan tsakanin na cikin ikon shi nakan rubuta waƙa.